A cikin wannan sati da guguwar siyasa ke ci gaba da kaɗawa a jihar Kano, mawaƙan jam'iyyar APC, ADC da kuma NNPP wato Tijjani Gandu a wannan lokaci dai ya jefa babban ƙalubale ga dukkan mawaƙan jam'iyyar APC musamman ma wadda suke ƙarƙashin gwamna Abba Kabiru Yusuf akan wato batu na takun saƙar waƙoƙi da ya ce zai saki guda 7. Kuma tuni za mu iya cewa mawaƙi Tijjani Gandun da alama dai ya yi nasara a kan su Dauda da Makahutu Rara, Abubakar Sani da kuma Kosan Waƙa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel tamu ta taskar malamanmu da muke kawo sharhi dangane da al'amuran yau da kullun da ma siyasar jihar Kano da ake malakabi da sai Kano. Hankula sun karkata dangane da batun takun saka da ma competition na waƙoƙi da ake yi a shekarar 2027 bayan da mawaƙi Tijjani Gandu ya jefa ƙalubale da aka dare daga waccan tafiya ta wato kwankwasiya aka dare gida biyu. A gefe ɗaya dai Abba Kabir Yusuf 'yan ɓangaren a ci daɗi lafiya kenan da suka zaɓi tafiyar jam'iyyar APC. Sai dai kuma a yanzu haka akwai mawaƙa sama da guda 5 da jam'iyyar APC ke da su, musamman ma NNPP wanda kuma suka ƙi bin tafiyar ta wato da Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda tun dai Tijjani Gandu ya saki waƙoƙi wato guda 3 a cikin waƙoƙi guda 7 da ya shirya a wannan shekara ta 2027 a kuma guguwar wannan siyasa. Tijjani Gandun da ya jefa ƙalubale da ma challenging akan dukan mawaƙan, ciki ko hada Dauda da Makahutu Rara wanda aka sani fitaccen mawaƙin jam'iyyar APC ne a ƙasa baki ɗaya, wanda tun dai za a iya cewa yanzu haka mawaƙi Dauda da Makahutu Raran ya yi lambo inda ya saki waƙa guda ɗaya, amma dai har yanzu bai ɗora ta a shafinsa na TikTok ba, bai ɗora ta kuma a handle ɗinsa na YouTube ba. Tuni dai an hangi waƙoƙi guda 3, Cakwalkwalin Bana, Falle Ɗaya da kuma waƙar sabuwar jam'iyya ta ADC da mawaƙin Tijjani Gandu wanda kuma tuni sun firgita sun kuma tayar da ƙura a shafukan sada zumunta. Tuni dai aka fara tsammanin cewa watakila Tijjani Gandun ya dusashe tauraron mawaƙi Dauda da Makahutu Rara. A gefe ɗaya wasu na kallon cewa tamkar Raran ya yi kwanton ɓauna ne ko kuma dai an ɓata masa rai ne a shagin wato APC. An dai sa ran cewa Dauda da Makahutu Raran zai fito domin waƙe gwamna Abba Kabiru Yusuf ya kuma mai da martani ga mawaƙi Tijjani Gandu. Sai dai har ya zuwa yanzu da muke haɗa wannan rahoto babu wata ƙwaƙƙwarar waƙa guda ɗaya da mawaƙin ya nuna zai saki dangane da martani ga Tijjani Gandu. Sai dai Kosan Waƙa, ɗaya daga cikin mawaƙan jam'iyyar ta NNPP a wancan lokaci, ya saki waƙoƙi guda 2 wanda ya mai da martani ga Tijjani Gandu. Duk da yake dai mawaƙi Tijjani Gandun ya ce baya saka Kosan Waƙa a cikin lissafin mawaƙan da ya tsammanin za su iya kare gwamnatin Abba Kabir Yusuf, ya kuma su kuma iya ƙalubalantar shi wajen maida masa martani kan waɗannan waƙoƙi guda 7 da ya tsara yi a wannan shekarar. Tijjani Gandun dai ya tabbatar da cewa waƙoƙin ma guda wato 7 da zai tsara yana ganin kamar sun yi yawa, duba da yadda yake ganin Cakwalkwalin Bana, Falle Ɗaya sun hargitsa hazo kuma sun ruɗa manya-manyan 'yan siyasa da ma ciki da su kansu mawaƙan. A yanzu haka dai ana ci gaba da sauraron ɓangarorin jam'iyyar APC wanda ake tsammanin cewa za su iya kare kansu da basira, kamar yadda Tijjani Gandun ya ce ana yaƙar basira ne da basira. Sai dai za a iya cewa Kosan Waƙa ne kaɗai da kuma Abubakar Sani suka iya fitowa suka fara mai da martani ga wato Tijjani Gandun, amma har yanzu waƙoƙin nasu ba su yi tasirin na Tijjani Gandun ba. Shin kuna ganin cewa an kamo hanyar wato yi wa Dauda da Makahutu Rara ritaya kenan ko kuma da saura?